kai abokina ni ban gane maka bane, na kwana bi ka canja sai wani kyalli kake kamar tsohon jaki. Ai na gaya ma kaɗan daga aikin Hajiya Laila labari na ke. Dan girman Allah wata wai Hajiya Laila labari na dai? Ita dai da ka sani, ai na gaya ma Hajiya Laila ni ba abin da zan ce mata sai dai in gode ma Allah, in gode ma Hajiya Laila. Wai Hajiya Laila labari na ga kuɗi ga wanka. Ita na gaya ma. Kai kaf Hausa fim ina gaya ma in dai a sa sutura mai kyau ne kaf babu kamar Hajiya Laila labari na. Ga iya wanka ina gaya ma, ga iya sa atamfa kayan zamani. Ga ta san hoto matan nan inna lillahi, ga taimaka marayu asibiti, taimako da iya taimako tana ina gaya ma. To ai kaɗan daga aikin ta kenan. Dan girman Allah fa. Yanzu haka ta buɗe wani kamfani. Sunan shi Hajiya Laila Business Communication. Dan girman Allah fa. Shi wannan waje ne na wannan haɗakan al'umma. Dan girman Allah. Ta ɗauki matasa na gaya ma, matasa ne da ka sani ba. Ta ɗauki sama da mutum 1,500. Kai wallahi